Assalamu alaikum masoyana. Sunana dai Khadija Yabu kamar yadda kuka sani Karima a cikin sharhin su. Ina masoyan mu masu kallon shirye-shiryen mu na kan YouTube channel. To ku garzaya YouTube channel din mai suna Amir Dan Soja. Sabon YouTube channel ne sannan kuma muna sanya waƙoƙin mu masu faɗakarwa, nishaɗantarwa. Ku yi mana subscribing sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa. Ta haka ne da zarar mun ɗora ayyukan mu za ku samu labari. Nagode. Mu masu faɗakarwa, nishaɗantarwa. Ku yi mana subscribing sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa. Ta haka ne da zarar mun ɗora ayyukan mu za ku samu labari. Nagode. Assalamu alaikum masoyana. Sunana dai Khadija Yabu kamar yadda kuka sani Karima a cikin sharhin su. Ina masoyan mu masu kallon shirye-shiryen mu na kan YouTube channel. To ku garzaya YouTube channel din mai suna Amir Dan Soja. Sabon YouTube channel ne sannan kuma muna sanya waƙoƙi. Assalamu alaikum masoyana. Sunana dai Khadija Yabu kamar yadda kuka sani Karima a cikin sharhin su. Ina masoyan mu masu kallon shirye-shiryen mu na kan YouTube channel. To ku garzaya YouTube channel din mai suna Amir Dan Soja. Sabon YouTube channel ne sannan kuma muna sanya waƙoƙin mu masu faɗakarwa, nishaɗantarwa. Ku yi mana subscribing sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa. Ta haka ne da zarar mun ɗora ayyukan mu za ku samu labari. Nagode.